ba ke kadai ba na ce ba ke kadai ba ce ba zan barki in yi gaba ko a baya ban rasa ba. Ba ke kadai ba na ce ba ke kadai ba ce ba zan barki in yi gaba ko a baya ban rasa ba. Kai masoji zance ka soje saka na zauce na yi gamo na makance kan ta ma na susuce. Labari na a takaice wani sofa jarraba ne na gamo da barauniya ce kalo guda zuce ta sace. Yan roguwa fara kyawun ta kunga ba kwatamce na fada kogi na son ta gashi yau an ce na sauce. Soyayya farin ciki ce a magaran bakin ciki ce na ɗauka na yi dace ina tunanin na yi zarce. Na so da so ta amince ina guri ni na yi dace ba min ni kwace. Kai wani so ba jarraba ne na yi na sha bakar wala ce dubi dun na zauce kai na mance. Ba ke kadai ba na ce ba ke kadai ba ce ba zan barki in yi gaba ko a baya ban rasa ba. Kai soyayyar ke ba zan iya ba na gaji ba zan sake ba. Soyayya na zo mu yi ba na zo ne ki min fada ba. Ba ka kin so ba kullum fada ki sani gaba. Soyayya ba ka bace ba ni din ba danki bane ba. So ya kai so zance na bai cace ki karyata ba. Soyayya farin ciki ce ba a yi ta dan bakin ciki ba. Tambaya nake yi miki sani na ce ban iya ba. An ce yaran ki ba ni dai ne ba sai na ce ba gaskiya ne ba. Na gani da ido na ashe garan ba kya musa ba. Ashe ba gayya bane ba yau na gani da ido na. Dole in barki in yi gaba kin san garan baki kyauta ba. Soya ba yaki bace ba ni dai na barki na yi gaba. Ni dai na barki na yi gaba. Ya haƙuri ka dawo ni dai na ce ba zan iya ba. Daure ba ka dawo ka soya ba hauka bace ba. Akan ta nake ta kai da kawo amma hakan ba ta duba ba. Ba ke kadai ba na ce ba ke kadai bace ba zan barki in yi gaba ko a baya ban rasa ba. Tassi da NOMA.